shi da ke daura hannunsa. Sarki garkocin do. Wannan wasa da za a fafata na sanin yar mage kenan. ai hanyar daga yau take litinin 20 ga wata fafa ta damba tsakanin yar mage da shi da garkocin do. wannan dai kwantan wasa ne wanda jiya an yi turmi daya, an yi na biyu, an yi na uku tsakanin yar mage da garkocin do, wanda ga garkocin da nan wato garkocin do ana neman mutumin da zai je final ko garkocin do ko kuma yar mage. yar mage garkocin do, yar mage yar mage yar mage tuni dai alƙali da tsakiya, alƙali da tsakiya tuni alƙali da tsakiya busa wannan fafa ta damba tsakanin yar mage daga bangaren kudu, wanda shigowarsa fili cikin wannan karshaci ya nuna maka irin ƙwarin gwiwa da yake da shi, wanda iya ɗauke dukkan farmaki da kuma duka mai ƙarfi ba ta sa gaban ɗan mage faɗi. Garkocin da shi ma akwai irin wannan karshaci a tare da shi wanda ya shigo, wanda garkocin do da yar mage gaba ɗaya yanzu babu kari, ko ne karin sa a sauke. yar mage daga bangaren kudu, garkocin do daga bangaren guramada, wanda garkocin da ya ɗauki wannan kofi a shekara ta 2018, wanda gurama da su ne a gaban kowa da ɗaukan wannan wasa, wanda suka ɗauka ɗaiɗaiɗaiɗai har sau 4, wanda suka ɗauka ɗaiɗai har sau 5, inda arewata wanda ba suka ɗauka sau 3, inda kudawa suka ɗauka sau 1, wanda yar mage kuda ba saba kokari irin wannan lokacin wanda suka zo
har su biyu rigis guda wanda suna jin ƙarshen wasa duk da na ƙarshe wanda tuna ajiya aka awon gaba da Shaban. Ramadan bai tashi ga wato Shaban wanda tun kan a motsa karin farko inda Ramadan ya samu nasara ya farmake Shaban, inda Shaban ya fada daira ta 14 ta kai mu ga yau inda yar mage garkocin do yar mage garkocin do a wannan kwatan wasa da aka maido shi yau jiya wanda za a yi turmi 4 cikon guda 2 na jiya inda suka zama turmi 6 in babu point babu kisa kenan. Girmage Ramadan ya riga ya samu matsayinsa na final. Garkocin do Girmage garkocin do tsohon nan bane wanda zuwa wannan waje ya zo wannan waje ɗaya so 6. Yar mage garkocin do wadda garkocin do yar mage garkocin do garkuwa har yanzu ba farmaki, minti 1 da sakan 20 da dabbar garkuwa bai farmaki ba, yar mage bai yi farmaki ba. Yar mage yana awo inda garkocin da an kare yake ya tsare gida ya hada garkuwa ya shiga ba daidai ba. Yar mage na awo garkocin do yar mage alkali da suke ya ci a jiya tsakanin yar mage daga bangaren kudu. Yar mage yana shiga, yar mage garkocin do yar mage wato kowanne da wannan wasa yana jin yar mage garkuwa wato yana boye a wazarsa wanda a jiya yar madan ya caccaki wato yar mage ya caccaki a wazarsa. Yar mage garkocin do yar mage garkocin do yar mage garkocin do yana gundun bala. Yar mage dambatin mai na 4 jiya yi 2 ya ziga na 2 ana fafatawa. Yar mage garkocin do ya tsare gida ya hana yar mage sakati ƙetare gabansa wanda gogewa ne na tsohon nan dambe. Yar mage garkocin do wato wannan shine haduwa ta farko da aka taba yi tsakanin yar mage da garkocin do wanda zuwan yar mage kenan na farko wannan wasa mai daraja ta 2. Garkocin do yar mage garkocin do yar mage garkocin da ne ma ke fusata yar mage ta suma ko da bige shi yar mage garkocin do wato yar mage ya da kyawaza wato abin da yake so kenan ya samu kuma ya samu da garkocin do garkuwa yar mage garkocin do wato dai ba abin da ke ta maka garkocin do irin gogewa
garkocin do ya hada yar mage sakat garkocin do yar mage garkocin do yar mage garkocin do goto alƙali da tsakiya ya buɗi da tsakiya ya da super fata a damba turmi na biyar tsakanin garkocin da dan guramada mai shanye da damara ruwan ganye. Sarki garkocin do ya zo wannan waje ya wuce inda ya dauki wannan kofi a shekara ta 2018 zuwan farko kenan na yar mage, wanda yar mage garkocin do turmi na biyar yau uku kenan jiyan da aka guda biyu. Yar mage garkocin do turmi na uku cikon turmi na biyar kenan da aka fafata. Garkocin do garkocin do garkuwa yar mage garkocin do yar mage garkuwa yar mage ya shiga da karfi inda garkocin da ya dauki wannan farmaki. Yar mage garkocin do garkuwa yar mage garkocin do yar mage a damba turmi na biyar da ake fafatawa. Yar mage garkocin do yar mage wato dai wannan damba dai garkuwa yar mage garkocin do yar mage garkocin da na zolaya yar mage a koma neman a maza. Yar mage mai horarwa kenan, mai horarwa Sadiya da Mamman. Kiyada da fafata dan tsakanin yar mage mai da maraja daga bangaren kudu sai sarki garkocin do wanda babu point a turmi na shida ba wanda ya ketare da'iran da aka zana ta dambe bulla ta rai sam point. Yar mage garkocin do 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 yar mage garkocin do
yar mage garkuwar cindo yar mage garkuwar cindo yar mage ne mike ya saci garkuwar cindo yar mage garkuwar cindo yar mage garkuwar cindo yar mage garkuwar cindo yar mage yar mage garkuwar cindo yar mage garkuwar cindo yar mage garkuwar cindo yar mage yar mage garkuwar cindo yar mage ya samu kware